Takaitaccen tarihin dan wasan Super Eagles Alhassan Yusuf wanda ke buga wasa a kungiyar Royal Antwerp dake kasar Belgium. Yusuf dai dan asalin jihar Kano ne dake arewacin Najeriya. Iyayensa dukkansu ƴan jihar Kano ne. A haifi Yusuf a shekarar 2001 wato 2001. My name is Alhassan Yusuf. I'm 21 years old. Yusuf dai ya fara rayuwar kwallon kafarsa ne a jihar Kano, sannan ya tsallaka wata academy mai suna FC Hack da Takaitaccen a garin Abuja, Nigeria. Yusuf ya kasance dan wasan tsakiya ne ta bangaren tare, wato defensive midfielder. Ya kasance dan wasa mai kazar-kazar da iya sarrafa kwallo ba tare da tsoro ba tamkar dan kwallon Faransa Ngolo Kanté. Hakan yasa ake masa laƙabi da Kantan Nigeria. A shekarar 2017 dan wasan ya samu gayyata daga wata makarantar koyar da kwallo dake kasar Sweden domin halartar wata gasa da ake kira da God Cup. Anan ne dan wasan ya nuna kansa, hakan ya sa ungiya Godborg dake kasar Sweden ta yi signing din shi. A shekarar 2021 dan wasan ya koma wata kungiya mai suna Royal Antwerp ta kasar Belgium akan kudi euro miliyan 1.5. Yusuf ya ci gaba da samun nasarori da daukaka, duba da yadda ya kware a wajen rarraba kwallo da iya passes da taimakawa a zura kwallo a raga. Hakan ya sa ya lashe kyautar dan wasa mafi bajinta a kakar wasan da ta gabata, sannan ya taimaka ma kungiyarsa wurin cin league din kasar Belgium a shekarar 2022 zuwa 2023. Hakan ya sa suka samu gurbin buga zakarin nahiyar Turai, sannan suka fito a rukuni ɗaya tare da Barcelona. Hukumar kwallon kafa ta kasar Nigeria ta gayyaci Yusuf zuwa tawagar Super Eagles domin tunkarar wasan AFCON dake gudana yanzu haka a kasar Cote d'Ivoire. Yanzu haka manyan kungiyoyi daga nahiyar Turai irin su Chelsea, Manchester United da kuma West Ham suna sa ido akan dan wasan. Shin a ganinku wata kungiya ce ta dace da wannan matashin dan wasan? Sai ku sa mana a comment section.